To shi mani Malam Muhammad Sani ai ba najasa bane ba kamar fitsari bane ba shi kuma ba kamar maziyi bane ba. Shi mani wani abu ne wanda yake zaka iya ce masa kazanta in ya fita, amma abu ne mai daraja wanda da shi ake halittar dan adam. Shi yasa kamar da Imam Ahmad shi Musnad ya kawo hadisin cikakke, da cewa hadisin nan wajen Musnad ba, cewa Nana Aisha ta yi bako na wani dan uwanta, sai ta aika masa zaninta lokacin sanyi ne daga da shi kamar dan uwanta ne ko wanda yake muharraminta. To sai ya zanto yayi mafarki da dare, dan gudun kada a gane sai ya nemi ruwa sai ya tsoma wannan zani, ashe kuma rini ne, saboda haka sai wato wannan rinin ya zabanye. Da aka kawo Nana Aisha take ce masa afsatta alaina saubana kana la ta bada tukun. Ai me yasa me kai ka zuwa ga sai ka wanki? Kuntu afrikuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farka, aw tarwaya kuntu ahudduhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatta, aw kuntu aqrusuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa na kasance ina kan mutsike shi ka san abu ya bushe ba ka iya mutsika shi ba, kaga ya me an marmasa shi ya zuba ba. A tarwaya ta ce tana kankare shi, kaga dai ashe wannan gurbin. Saboda haka shi gurbin shi mani a karan kansa tunda ba najasa bane ba, ko da misali an bar shi an yi sallah a kansa ba za a yi ce sallar ba ta yi ba, in dai har an yi wankan janaba. Balle kuma a katifa, wace katifa ne wacce cikin katifa ko ma'aurata wanda irin wannan abu ba zai dan saura ba, sun sani ko ba sani, wallahu alam. Inda haka ne da ya haka na so irin a ce maka ni dan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni dan gidan irin shaƙin mai kuɗi, ko kuma irin stalkon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai. In ta fashe ba magana, ka tare crypto amma ta kiriftewa daga gida ne. Kullum mining, kullum waya a hannunka mining. Allah ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe. Yaya, dama tunda ka gama karatun ka me dai hana ba za ka cika aikin dan sanda? Ke da Allah ta. Saratu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani. Yanzu ke nana, in ban da abinki, ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki. Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? An samu kaya fa. A rala ka bari. Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa. Ina da sharuɗoɗi akan kaya. Ni kuwa na sani. Kuma ka san ni akan kaya na ba inda kirki ba da mutunci. Na masa bayani. Suna ciki. An dauke ka sai ni. Suna ciki ba Allah ya kike mu. So now na 200 ne na tura my gift din birthday. Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagawowar shekara ta nakan je gidan marayu, yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu. Shi yasa nake son ka san. Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi. Me yasa? Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kansa. Gaskiya ni ko menene ma gaskiya burge ni.